shekara ɗaya kenan da fara kawo wannan shiri na mai farin jini wato ina da mata. Muna mika godiyanmu ga dukkan masu kallonmu a ko'ina a faɗin duniya. Babu shakka ba don ku ba da ba mu kawo yanzu ba. Ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen wannan tasha mai farin jini wato Rariya TV. Kar ku manta a danna mana subscribe Rariya TV. Mun gode.